Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a yau, kuma mun zo muku da wani sahihin maganin gargajiya mai matuƙar fa'ida, maganin da ba kowa ne yake da ilimi akan amfaninsa ba. Ana neman ganyen gamji daidai misali, sai a nemo saiwar tumfafiya a tafin hannu, haka ba yawa dai, ɗan ganyen saiwar tumfafiyan abin da ya samu wato jijiyar tumfafiyan ko da ba shi da yawa, a dai samu ganyen gamji mai ɗan yawa, sai a bushar da su, idan sun bushe sai a ɗan daka su ya zama gari haka, sai a ɗan samu garwashi ko kasko a rinƙa turarawa a jiki domin maganin kumburin jiki a dalilin iska. Yana maganin ciwon kai na iska ko daji, domin maganin tsananin ciwon kai na ba gaira ba dalili. Yana maganin ƙaiƙayin jiki da ƙurajen jiki na iska ko daji. Yana maganin fargaba da jin tsoro da firgita a cikin bacci ko a zahiri. Yana ƙone iska wato aljani da ya dami aljanin wato wanda ake cewa namijin dare ko kuma ta macen dare a ciki, ko kuma wanda aka turo wa mutum ko na sihiri ko na wani tsafi ko na wani abu, to insha Allahu yana kore shi. Yana maganin kambun baka na ido, yana maganin kambun baka kuma yana maganin kambun ido. Yana maganin cizon kunama, sai a marmasa gishiri kaɗan a kwaɓa garin a shafa a inda kunaman ta ciza, da izinin Allah zai tafi. Shi kuma cizon maciji ana nemo man kaɗanya ne a gauraya da garin maganin ɗan kaɗan a inda macijin ya ciza, shi ma da izinin Allah zai tafi. Hayaƙin yana kore miyagun ƙwari a cikin gida, wato ana samun ɗan kasko a ajiye a tsakiyar gida a zuba garin maganin. Yana maganin miyagun iska da suka addabi gida. Yana maganin cizon kare mai dafi, sai a dake ganyen a shafa da vaseline, nan take da izinin Allah dafin zai karye. Wato idan kare ne ya ciji mutum ma ana iya amfani da shi, sai a samu vaseline sai a saka, insha Allahu daga nan an riga an gama, sai wannan ɗin dafin zai fita. Yana maganin tsananin rashin lafiya ko da na taɓin hankali ne, da izinin Allah za a turara shi. Yana maganin ƙaiƙayin jiki da fesowar ƙuraje a fatar jiki. Yana ƙone mugun aiki ko na sihirin da aka aika bi iznillahi a gida ko a wajen aiki, sai a turara a inda ake zama kamar a gida ko a wajen aiki ko a kasuwanci. Yana maganin namijin dare ga macen dare, haka yana maganin ga macen dare a zuwa namiji. Ana turara shi a jiki, da shi da yardan Allah za a samu kariya kan samun jefe-jefe da miyagun mutane. Mun yi wannan lamuni ga dukkanin wanda Allah ya sa ya kalli wannan bidiyo, to insha Allahu mun yi ba shi izini da ya je ya jarraba ya yi amfani da wannan sahihin hayaƙi da muka ambata daga nan tashar Alfarma TV. Insha Allahu za a ga fa'idan wannan magani da muka yi bayani akan shi da yardan Allah. Ku je ku jarraba shi, mun ba ku sadaka fi sabilillahi, barka da sallah. Alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan kana neman ƙarin bayani, za ka duba screenshot na wannan bidiyon sai ka yi mana tambayanka a nan, za mu ba ka amsa da yardan Allah. Wannan ingantacce ne kuma an jarraba shi an ga amfaninsa. Don haka wannan ba na wasa ba ne, mun yi shi ne domin Allah da manzon Allah kawai. Alfarma muka yi, alfarma kuma kowa zai iya wa kowa. Mai kuɗi zai iya wa talaka, talaka zai iya mai kuɗi, malami zai iya wa jahili, jahili zai iya wa malami. Alfarma ce wannan aka yi shi, don haka mun ba da shi sadaka. Kowa ya je ya jarraba. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara tsare mu, ya tsare mana imaninmu, ya kare mu, Allah ya sa mu cika da imani. Alfarman Sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masha Allahu bisalam. Sannan bayan haka ina roƙon wanda Allah ya kawo shi wannan channel mai albarka da ya yi haƙuri ya danna masa subscribing, sannan ya danna masa alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ba shi daman yin ƙoƙari yana nemo irin wannan fa'idodi yana kawowa wannan channel nashi mai albarka ɗin, wato shine zai nuna masa kuna so kun ji daɗi. Don haka wanda bai yi masa subscribing ba, don Allah ya yi haƙuri ya yi masa subscribing, sannan ya danna liking kuma ya yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su gani su amfana. Hakika irin wannan laƙanunnuka ba ko ina ake samun shi ba kuma ake yin sa ba. Shi ɗin ma wannan ya zo ya tambaye mu ne muka ga ya kamata mu yi bayani, sannan kuma yadda 'yan uwa za su amfana. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, sai anjima ku.